Ka taba zuwa Kotono? Na ji da ana faɗi a gaba. A inda a ce ka san Kotono, da baka faɗi da ka gigita. Allah malam. Shekaran jiya da dawo Kotono. Aboki ka san abin da na gani? Na ga abin ban al'ajabi. Ina jin ka. Wajen Zara Baby. Zara Baby ta duro da wani limousine. Irin doguwan nan da Irin motar sarki. na gane. Hey, limousine din nan ka san tsayin shi? A'a. Ya wuce Kano. What? Ma in ce ya dan gota Kano. Ya gota Kano. Idan ka buɗe ƙofar shi kuwa, ƙofar motar ya wuce Jigawa. Kai. What? Ashe na zo sannun ku ne. A'a. Dan mun digiri. Ya gari. Da. Wace fira ake? Zan bari labarin zuwa na Nijar. Ka san duk shekara muna zuwa taro. Na. Akwai wani fita da muka yi. Bayan mun gama hidima, mun yi ziyara, akwai wani fita na ran gadi. Nace ni sai na ga Sahara yau. Ka ina dan labarin Sahara nake. Nace sai na ga Sahara ido da ido na. Sahara muke shiga gama. A Sahara? Kai a Sahara? Irin yashin nan? Ya kasa zaka ta gani kawai. Na. Don gama. Ba sai muka zo wani lambu ba. A Sahara ne da lambu? Yes. A Sahara a ga lambu? What? Kana mamaki ne? A ban yi ba. Lambu ashe kai fadama ce a ciki. Fadama ne? Fadama ce a ciki. To. Lambun nan ya girman giwa. What? Mai gadin gonan. Aljani ne. Aljani? Aljani? Wani yaro a cikin dan hauta ne ma a cikin aljanin. Shekaran shi miliyan 50 da. What? Miliyan Da mene? Da dora ya ce yanzu da cikin shi ko ina gashi. kuma bai fara gemu ba. Ai ban ma baka labari ba. What? Kana ji na ai. Ina jin ka. Ka san dai shekara sai an yi taro a Argungun an nuna bajinta na kamun kifi. Ai ta zabga gasa a kan kamun kifi. Bada suwa. Yau haka a makarfi. Wani aka fara. A makarfi nan? Kwarai. To su ma kamin. To an daga maka ba. Ai ga makarfi da dalilin rake ne. To sai aka ce za a nuna bajinta akan raken shi ba. To yanda aka yi ne. Ruwan raken aka matse. Aka matso ruwan rabin duro. Aka je rafi. Aka ɗebo na sanyi. Shi ma rabin duro. Kaga ga ruwan rake mai zaki ga kuma ruwan rafi mara zaki. Da wannan ruwa na rake aka zo aka hada su a duro aka cancakuda. Bayan Allah kowa ana so ya zo ya nuna bajinta shi akan wannan duron. Aka rasa wanda zai je sai ina zuwa an gaya ma aka nuna min diran na ɗauki diran da gayyana na ce a samo min jimgegiyar katifa ina mana sosai ina zuwa ina aje katifan nan gaya ma na juye ruwan raken nan da na sanyin nan Ruwan aka juye a katifa. aka juye da na ɗauka na baje shi akan katifa na tsance ruwa mai zaƙin daban shi ma mara zaƙin na ware shi daban aka tafa min aini na cire ɗaya sannan rake aka ban